mitta fahumul khalidun. Akwai wani mutum a duniya da muka sawa dawama, Allah ce ba mu taɓa samun wani ya dawama a duniya ba. Shekara 1000 da suka wuce ko to ba wanda ya rage har yanzu, ba mutumin da ya rage shekara 1000 duka sun tafi. Haka shekara ɗaruruwa da suka wuce 200 mutanen da suka yi rayuwa shekara 200 zuwa 300 ba ko da yanzu. Allah akwai su ba sun tafi ba, to haka za a yi ta tafiya. Wayannan din da suka tafin haka za a jilun ba da jilun. Allah ce sun ma ansha'ana min ba'dihim qurunan akharin ko karnan akharin, sannan mu sake gadar da wasu mu tayar da su. Kungoyin nan da muke zauna a cikin akwai wanda suka yi rayuwa a cikin ta, muka zo yanzu mu muke rayuwa. Wata rana dole sai mun batta, wani sai ya zo ya rayuwa. Duk abin da ka sani ka tana da a duniya wallahi da wucin gadi. In ka mutu wata rana za a zo a tadda komai ya tafi, komai ya kare. Bari da yau za ga mutane sun zo sun ɗauki duniya for granted, kowa na abubuwan da ya ga dama. A'a, mulki ne. Ba fa a lissafin lahira. Ba sa lissafin komai. Abinda suke lissafi mulkin su, abinda suke lissafi siyasar su. Kowa yanzu abinda ya dame shi ba lahira bane, ba batun maganar ci gaban al'umma bane, ba ci gaban addini bane. Me za su tara na duniya? To amma duk cikin su waye alƙawari da Allah cewa zai iya rayuwa daga yanzu zuwa lokacin da yake tunanin zai mora abubuwan nan? Waye? Wallahi babu. To a shekara yaudaran kanka ne. In mulki ne waye baka daman garantin cewa zaka gama mulkin? Babu wannan garantin. In takara kake so ya baka takawa, baka garantin cewa zaka kai lokacin da zaka yi takaran har kai sosai ne. Wa baka garantin. Duk bakircin da kake shirya da duk abin da kuke yi. Yanzu ka duba duk hayaniyar da ake a media, a ce kaza a ce kaza. Duka in ka duba kasar, wa yake neman mafita wa kasar? Kowa yana neman mafita ne wa kansa. Kowa daga talakawan harwa, kowa ma yanzu ya daina tunanin yaya za mu koma addinin mu ya tsira, al'umma mu su tsira. Kar mu je mu jangalo fitina da za ta ci addinin ta ce mu ta cinye addinin mu. Kowa damuwar shi bari ya zo a fara siyasa ya ga me zai tara. Ba tabo ba kenan. Ko wani suna gasa, a gasa suke akan kaza, a ana gasa akan kaza, shi ma talaka ya shiga. Yanzu kwanan nan fa wani abin da na gani ana ta yi a social media ne, abin hakunya ya bani, tsakanin mawaki da mawaki bai. Shi wannan mawaki yana da mota, wannan mawakin shi ma ya siya shi ta fi tsada. Shikenan to daga tsakanin su in sun yi ba laifi bane, duka sun ci sun goshi. To kai talaka me yana ka ciki? Ba ruwan famfo, ba wutan nefa, ba ilimi, ba titi, ba. Su fa daga nan in Najeriya za ta ƙara shekara nawa a haka ta ƙata fa haka lalacewa, suna da abin da za su ci da iyalin saboda an tara musu. To kai da ka shiga kana rigima akan wannan, ni na wani tafi, na wani tafi, wani hassada yake ma wani. Kaga inda arewa ta zauna. Batun maganan aida kuma kakku manta, duk lokacin nan da abin da yake faruwa ko sati ba ai ba an kashe mutane saboda hafizan a Sokoto. Kai ko a media kaga an saka, me yasa ba a sa a media ba? Dalili shine ba ku damu da abin ba, da ana ji da kuna yanzu fa an wuce tunanin da ake. Duk wani abin da kuke tunani yanzu an wuce tun da kuma kuna da media. Wani TV yanzu ƙarya ne, wani waye ƙarya ne, media ku ta ishe ku. The power of social media zai iya healing problem naku. So amma za ga abin da ake mai da hankali akai ita ce. Saka to yanzu a irin wannan halayyar da talakawan masu kansu ba su san inda kansu ke masu cewa kowa yana jira ruwan sai ta zo ta ci shi ko? Sun je suna rigima akan cewa a mota wani ta fi tsada, wani ya fi capacity, wani ya fi kuɗi. Yanzu wannan duk wanda ka lissafa shi a irin wannan, to wani irin gwagwarmaya za ka yi ka taimake shi? Mutum da bai ma san ciwon kanshi ba? To an ga wani yanki da arewa ba abin da muka sa gaba sai dan mawaki, shi concentration din mutane yanzu. Mawaki ne ba yana fata suna ba. Shi ne kadai ka ji kudin da gwamnati ke bayar, gwamnatin Katsina, gwamnatin Kaduna suke bayarwa. Kuma ya zama shi ne ruwan dare ba a zancen me ake ci. In kai magana a ce hasara ce ko? Shi ne kadai wannan wani ne komai. Shi ne komai. Mawaki. Shi ne komai. Amma mutane sun zo suna ta hayaniya. Sai sun zo sun yi wake-wake akan rashin gaskiya. Yanzu duk abin nan da ake ta yi tsakaninku da Allah, kashe-kashen nan da matsaloli, wani waka kaji sun yi domin ganin cewa sun nuna damuwa game da wannan? Amma idan suka yi waka, ku ne farkon masu challenge a TikTok, ku ne farkon masu challenge a Facebook,
ku ne farkon masu wannan nasu. To yaushe wanda yake tunanin ceton Najeriya zai yi gwagwarmaya saboda ku? Waye zai zo gwagwarmaya saboda ku? Ku kun yadda a yi gwagwarmayan domin a kwato wa kanku yanci. Yanzu da duk wannan abin da ake sabon jami'a da tsohon jami'a me ya sabo a ciki? Ba abin da yake sabo, ba sai da ka koma ga Allah ba kai? Ba sabo a ciki. Sai da kai ta addu'a ka koma ga Allah, amma ba wani abin da yake sabo a ciki. To amma wa'annan maganganun da muke muna yin su da jan hankali zuwa ga mutanen mu na arewa. Wallahi su san da kansu suke masu ciwo. Yasa wasu lokuta za ku gani na kan rage maganganu kan matsalolin mu saboda me su mutane ne kana nuna musu ku to su ba wannan ma shine damuwarsu ba ma shine abin da ke gaban su ba wani sabon challenge ya fito a kashe mutane fa a zubar da jinanan mutane ba a yin sati ana magana ko a yi complain ko a ji aiwa wallahi ta tafi kenan rayuwar mutane ya wuce kuma wannan matsalar da ya samu wayannan mutanen kuma yana zuwa kanku in issue ne insecurity kuma yana zuwa kanku to yanzu haka ake ta fama yanzu a Najeriya an wuce a tsaya ana rikici akan jam'iyya an wuce kowanne ya kamata ya tsara tunanin ya za a iya ba wa ƙasar shi gudunmawar da duk wayannan zaluncin da kaga ana yi ko a yi wani abin da bai dace ba wallahi in an tafanci cewa kuna tsaye da kafanku kun san me kuke kun san yancin ku ba za a yi ba ba sani ba mawaki wannan ya riga ya zama ba kabul ba boko duk ya zo ya jinge ku yanya abu kun bi ko me ya faɗa kun bi ko me ya ce kun bi shikenan kun zo kuna rigima a kansu ba ku yi rigima akan yan ku da ke shi a Sokoto a Zamfara issue na insecurity da sauransu duk ba ku yi rigima ba ku yi challenge akan wannan ba ku fito ku yi maganganu ba amma kuna ta hayaniya kada ba dabbobi bane wayannan mutanen ma sun fi dabbobi bacewa sun fi dabbobi bacewa Allah ta'ala ka shirye da mu Allah ka zaunar da mu lafiya Allah ka amintar da mu amma ko shakka babu akwai abin takeici game da matsalar arewa Allah akwai abin takeici haka yana hiza nake tausayin shugaban da zai zo shi da gaske zai gyara Najeriya ina tausaya mishi saboda wahala da zai sha su waye supporters din su waye masu goya mishi baya su waye kowa yanzu yana jira in an fara zabe a bashi kuɗi ko je zabe shikenan haka duk dan siyasan da zai fito takara yanzu sai ya saci kuɗi maishi sannan ya zo ya raba mu to da ya san ba za ku zabe shi ba ku bashi kuɗi haka ko delegate da akwatan zabe da ina ne kuma malamai ga naku kuma mawaka ga naku kuma kaza ga naku shikenan fa ya ce to zabe an yi zabe kenan ya ce ga naku Allah ya mana sabati wannan to kuma abinda na faɗa wa mutane a kodayaushe muna rena mu'amala abinda fa kake gani yafi nauyi a mizani a ranar kiyama manzo Allah ya ce mu'amala ce ba wai yana magana sallarka da azuminka kai tasu'a kai ashura kai sitti shawwal kai azumin arfa wayannan abu ne masu nauyi amma wallahi ba za ka kwatanta shi da halayya masu kyau ba wannan ka zauna da mutane za su ce maka mutumin kirki ne wani a'a wani yana da kyauta a'a wani yana da hakuri a'a wani yana da taimako duka wayannan maganganu ne zaka ji ana faɗa kan ɗabi'u masu kyau ba wai wannan zaman da muke yi mu zo mu karanta aya mu fassara ba ita ce kololuwar takawa ba ita bace ba ita ce kololuwar takawa ba me yiwa wanda yake zaune yake saurare na yafi ni takawa ban sani takawai shine wani irin aiki kake sannan wace irin mu'amala ne tsakaninka da mutane wani irin zato ne mutane suka yi maka wani irin alheri ake fada a kanka to wa'annan abubuwan duka suna daga cikin abubuwan da zaka dube su awa in ka duba Alhaji Adamu ai ba malami bane amma kowa ya damu kowa an kaji magana yake a masallaci kowa ya damu kowa yana ta magana ce kaza to me yasa saboda kasantuwar shaidar da ya samu ne daga Allah mutane kuma suka bada wa shaida manzo Allah ya ce shaidar mutanen kirki ita ce shaidar Allah domin su mutanen kirki wakilan Allah ne a doron kasa haka in suka faɗi kirki akan mutum to haka Allah yake nufi a lokacin da kuma mutane za su yi kukan rabuwa da shi kuma yana murna haduwa da Allah ne domin kuwa shi bai bakin ciki ba domin Allah ya ce wala la khawfun alaihim wala hum yahzanun ba tsoro ba bakin ciki ba wani mutumin kirki da zai je lahira yayin da yana san zuwa lahira babu shi duk wanda kaga yayin da na sanin zuwa lahira bai yake alkhairi ba amma duk mutumin kirki da zaka bashi zabi biyu cikin biyu ka bashi daya
ka ce da ba shi dama ya sake dawowa ya rayuwa a cikin iyalansa zai ce baya so, saboda irin rahamar bima gafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin kenan, saboda irin gafaran da Allah ya masa. Ka duba irin Ka'abul Ahbar mana, sanda kafin a kashe shi bai san me zai tara a wajen Allah ba. Ka'abul Ahbar wa ja'a min aqsa al-madinati rajulun yas'a qala me ya qawmi ittabi'ul mursal ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, har dai zuwa inda suka ce suka kashe shi, suna bugun shi ya fara ya mutu, ran shi ya fita, sai Allah ya ce masa qila dukhulil janna, tashi ka wuce aljanna. Wallahi da yaga irin rahamar da Allah ya tanadar masa, ce qala rabbi qala ya laita qaumi ya'lamu, kai da mutanen nan da sun san irin abin da ya same ni ne bayan sun kashe ni, ila da basu kashe ni ba. Bima gafara li rabbi, da irin gafaran da ubangiji ya mun, waja'alani min al-mukramin, ya sanya ni cikin mutanen da aka karrama a lahira. Nan gangan jikinta tana tare da gangan jikinsa yana tare da kuna ta shirye-shiryen kai shi makabarta, ransa tana cikin aljanna. Bima gafara rabbi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna bishara da wa'inda basu hadu da su ba. So amma ka san ba mai jin irin wannan shauƙin sai mumuni, cewa yana tabbacin abin da yake wajen Allah ya fi abin da zai bari a nan. Mumuni kada yake da wannan, dan mumuni tun kafin ya mutu yana da wannan tabbacin. Mutumin da zuciyar shi ta cika ne da dattin saban Allah, ta cika da datti ta bid'a da shirka, shine yake tunanin cewa in ya mutu akwai matsala. Amma mutum mai imani Allah yakan kinsa masa a rai cewa wallahi wal akhiratu khairul laka min al ula, lahiran tafi duniyan alheri. Duk mutumin kirki yakan ji wannan a ransa, dan cewa wallahi in ya kalli musibu da sauran abubuwa, ya kalli sai ya ce to shi zaman ma me yake a duniya. Dukka kowa zaman jira lokaci, ko ka lissafa ko baka lissafa, ita tana lissafa da kai. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani.